to su Algeria ba za su watso ka kasar ka ba, sai dai su watso ka Niger. Yawwa, duk da koda ta jirgin sama ka shiga, koda ta hanya mai kyau ta mota ka shiga, idan har kwanakin ka suka yi ka ci gaba da zama a cikin wannan kasar, to fa ka kira ruwa ne fa, saboda ka saba doka. Jama'a da fatan kun fahimci wannan maganganu da nayi. Wani ne ya tambaya ya ce wai dole ne wai sai dai abu taɓa rauniyar hanya ba za a hau jirgin sama ba ko a yi tafiya mai kyau. To abokina, ta jirgin sama kuɗi ne mai yawa. Ƙarancin kuɗi daga Najeriya ka je Algeria, ƙarancin kuɗi sai ya kai miliyan 1, kuma a wata uku. Kai wata uku miliyan 1 ka ta tafi. A ta mota nawa mutum zai kashe? Ya wuce mutum ya kashe 600 gaba daya. Ba zai wuce mutum ya kashe 600 ba, tun daga Najeriya har Algeria capital. Ba zai wuce mutum ya kashe naira 600 ba complete. To in kuma ta jirgin sama ne, to za ka kashe sama da miliyan 1, kuma kwanakin ka irgagu ne, amma kuma baka cikin hatsarin ma'aikata. Amma idan ta fruit ka bi ta barauniyar hanya, to idan Allah ya daura maka kazar wahala, ana sauke kama kana shiga layi ɗaya sai ga kawai an cafke ka. To ita wannan tafiyar fa gambulin ce fa, wallahi gambulin ce. To ko a yi nasara ko a faɗi, to abu ne dai wanda kaddara ce ta Ubangiji. In Allah ya rubuta hakan sai ya faru da kai, ba ka da wayo ba ka da dabara, dole sai ya faru da kai. Jama'a, to sai a kiyaye. Masu tambayar dole ne sai an je kasar. Ni kuma ga magana ta, ai kai kana magana ana bin barauniyar hanya, dole ne a bi ta kowaye. To ni kuma dole ne sai an je kasar Algeria? Akwai kasashe da dama mana. To in har ka san ba za ka iya wannan guje-gujen ba, sai ka canza kasa. Amma ya fi maka ka bi ta barauniyar hanya, ka yi biza ka shiga kasar Algeria, kana da wannan kuɗin, ai gara kai wani kasa can da ba. Algeria da aikinsu aiki ne na leburanci ya fi yawa. To na gode jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo.